شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم. ولو أنا كتبنا عليهم دا أبين من يفورو بيسا غريزو أنو قتلوا أنفسكم منكتي ككشكاو نو في الجهاد كجهاد أو في التوبة كو غتوبة كما كتبنا على بني إسرائيل كما ودا منكي فورو بيسا بني إسرائيل aw khuruju koko mun kace ku hita min dairikum daga gidajen ku bil hijrati wato da hijira ka amri bani isra'ila bil khuruj min misra kama furon da an kawo banu isra'ila daga hita daga masar to ma fa'aluhu da bus aikata shi ba illa qalilun min wato sai yan kadan daga cikin su ay alal ladzina umiru bi da'atir rasul da mun yi horo bisa ga waɗannan waɗanda an ka umurta da da'an manzon Allah fi hukumihi ga hukuncin dai minal munafiqin daga cikin munafikai aw jami'il muslimina ko ku a da mun yi horo ga dukkan musulmi mun kace musu anqutulu anfusakum ku kashkawo nan fil jihadi ga jihadi aw fi tawbati koko mun kace ku kashi kawo nan ku ga tuba kama katabna kama wanda mun kai horo ko mun ka wajabta ala bani isra'ila wato bisa ga bani isra'ila tadda sun kai mauta madansa abinda aka hukuncin da Allah ya musu cewa su kashi kawo nan su an kace waɗanda ba su yi laihi ba su riƙe ta kubba su yi sahu waɗanda sun kai laihi su kuma su yi sahu sai waɗanga da ba su yi laihi ba su sa ta kubba su yi ta kashin waɗanga da sun kai laihi to sai sun kace lalle abin yayi tsanani saboda wani zaka cimma mahaihi ne yana cikin wa sun kai laihi ko ɗanai ko ɗan uwanai shina kallo zai sa takobi ya kashe shi to sai an ka sako girgije sai ta du an ka ce to shikenan ai ta kashi sanda duk girgijin nan ya jaye to shikenan an kare wanda an haka shi an karbi tuba ne wanda ma ba a wada kashewa ba an karbi tuba ne to da an kai haka nan ko da girgije ya jaye an kashi mutum 70 to kaga mu Allah bai muna haka nan ba da zaran kai da ka sani kan abin da ka aikata kai niyyar baka komawa ka cira ta daga wannan laihi shikenan Allah zai karbi dubanka wa an dinnan mazdariyatun mazdariyata kamar dai an ce wala wanna katabna alaihim qatla anfusihim da an dinnan da uku tulu duk za a narke su su ba da mazdari aw mufassiratun koko an dinnan mufassirata walau anna katabna alaihim da mun yi horo bisa gare su ko da mun wajabta bisa gare su kama an ce minana sai an ce aniqtulu anfusakum ai uqtulu anfusakum sai yanzu an dinna mufassirat to kama wani ya ce sharadin mallaman nahau sun ce lalle an mufassira ba ta tahowa sai fi'ilin da ya gabata ya zan yana da ma'anar kauli ko ko huruful kauli yanzu akwai huruful kauli ko ma'anar kauli cigi to kamar ka ce aikata bana ba kauli na ba wato kuma babu ma'anar kauli cigi nai to sai mallan ce a li annaka tabna fi ma'ana amarna don ka tabna dinnan shi na da ma'anar amarna don haka don an ce mufassirata ya dace bisa ka'idan mallaman nau
don suna cinkan komi ku shi Abdullahi koda wani mai tambaya zai ce ya an kai an kace mufassilata yace to katabna dinan ma'ana amarna gari shi ko amarna akwai wato ma'ana kauli ciki ne awi khuruju ko ko mun kace ku hita min dairikum daga gidajenku bil hijrati da hijra ka amri bani isra'ila bil khuruji kama khurun da an kawo bani isra'ila da hita min misra daga masar to an yi karatu bi dhammi nuni an wato da dhammantuwan nunun nan ta an walau anna katabna alaihim an uqtulu anfusakum wal wawi haka nan kuma da dhammantuwan waw cikin aw khuruju lil jumhur shi akira al jumhur sai zan itiba'i na an kai wato ga dhammacin ta uqtulu da kuma dhammacin ta rata ukhruju wato sai ai dhamma sai a ce anuqtulu anfusakum aw ukhruju min dairikum wal asimin wa hamzata kasruhuma kasaranta su ya tabbatar ma asimu da hamza suna karantawa aniqtulu aniqtulu anfusakum aw ukhruju min dairikum wato bisa ga asalin iltika usakinai ne na an samu hado sakin na yu abinda asali wato ai kasra ga guda wali abi amrin kasrun nuni kasrantun nuni ya tabbatar ma abu amri shi nunu shi haka kasranta amma wawu sai mata dhamma sai ce aniqtulu anfusakum aw ukhruju min dairikum to da abin mun yi horo bisa gare su su mina hikai ko ko a da mun yi horo ga dukkan jama'an musulmi na al'umma annabi Muhammadu mun kace su kashi kawunan su ko su hita daga gidajen su ma fa'aluhu da ba su aikata shi ba illa qalilun min wato sai yan kadan daga cikin su bin rab'i da rab'a alal badali bisa ga badali lil jumhur shi akira al jumhur ma fa'aluhu illa qalilun min saboda da magana wato manfiyat ba isbati na ba nafina abinda mai yawa ai badali ai rafa wan nazbi kuma an yi karatu da nazba alal istisna ibsa ga istisna ilmin amirin ma fa'aluhu illa qalilan minhum an samu sadda musasna abinda ya gabata zaman fi an samu ay rafa bisa ga badali kuma an samu ay nazba bisa ga istisna amma kuma ya rafa nan shi yahi don itiba'ina massasnatilla ba'da tamamin yantasib wa ba'da nafyi nauka nabiyin tukhib itba'u ma tasala wan simman qada wa anta mimin fihi ibdalun waqa to da babu wanda ka aikata shi daga cikin su sai yan kadan to suwa na yan kadan din nan ka Abi Bakarin ka Masjidina Abubakar wa Thabit ibn Qais da Thabit dan Qais wa ibn Mas'ud da Abdullah ibn Mas'ud wa Ammar ibn Yasir wato da Ammar dan Yasir radiyallahu anhu to kalu sun ce law umirna da an hore mu da kashi kawo nan mu ce wallafa alna wallahi da mu aikata walhamdulillahi allazi afana godiya ta tabbatar ma Allah wanda lahin ta shi to fa balagahu alaihi salam sai magana ga ta kai ga annabi alaihi salam cewa lallai sirna Abubakar da Sabit ibn Qais da Ibn Mas'ud da Ammar ibn Yasir sun ce lalle da an hore su ga sha'anin tuba cewa su kashi kansu ce wallahi da sun kashi kansu to faqala sai annabi ya ce inna min ummati la rijala al imanu asbatu fi qulubihim min al jibal rawasi inna la rijala haqiqa wasu mazayzai masu girma min ummati akwai su daga cikin al'ummata waɗanda suke al'imanu imani asbatu fi qulubihim shi an mahi tabbatuwa cikin zukatan su min aljibalin rawasi wato daga duwatsu an rawasi waɗanda aka tabbataci cikin ƙasa imani ya hi tabbata cikin zukatan su daga tabbatuwar duci cikin ƙasa manyan manyan duwatsu kamar irin dutsen na kwatar kwashi to tabbato imani cikin su ya hi tsayuwan nan ta dutsen kwatar kwashi don wasu rayutu cewa shi Sabit ibn Qais sun yi munazara da wani bayahudi yace mu banu Isra'ila kakannin mu annabi Musa ya umurce su da su kashi kawo nan su ta hanyar tuba kuma sun ka aikata har an haka shi wajen mutum 70 lokaci guda
yace amma ku gashi wasu daga cikin manzon da anka aika muku shine Muhammadu yana horonku da kutu hayaki amma wasun ku suna kin ta hayaki to ina da abin ya umurce ku da ku kashi kawunan ku kenan ba za ku iya ba sai shi Sabit ibn Qais yace wallahi law amarni Muhammadun an aqtula nafsi lafa'altu wallahi da Muhammadu ya horon in kashi kaina da na aikata to sai Allah ya safkar da wannan aya an kace walau anna katabna alaihim an nuqtulu anfusakum aw khuruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum to shi Sabit ibn Qais yana cikin qalilun minhum sayyidina Abubakar yana cikin qalilun minhum ibn Mas'ud yana cikin qalilun minhum Ammar ibn Yasir yana cikin qalilun minhum to da labari ya kawo mu annabi shine ya faɗi wannan hadisi sai inna min ummati la rijalan al-iman athbata fi qulubihim min al-jibal ar-rawasi wala wannahum fa'alu ma yu'azuna bihi kuma lalle da sun aikata abin da aka yi musu azi da shi min da'atin rasuli wal ridha bi hukmihi na da'a ga manzon Allah da yarda da hukunci nei to lakana hayrallahum da ya zan alkhairi gare su fi darai wato cikin gida biyu duniya da lahira fihi isharatun akwai nuni cikin aya ga ila anna awamirahu zuwa ga cewa wato awamirahu hore hore da annabi sallallahu alaihi wasallama kai min qabilil wa'azi daga jihar wa'azi min qabilil wa'azi sun tabbata daga jihar wa'azi allazi kaddawa ilmuri wanda a camkan magani almuri wanda an mai dwaci min dabibi daga likita asal likita in ya baka magani to ko yana da dwaci hankuri zaka yi kasha dan in kasha lalle zaka samu warkewa to haka in an kabe horin horon annabi sallallahu alaihi wasallama to lalle za a samu cira duniya da lahira wa ashadda kuma shi an mahi tsananin tasbitan tabbatuwa ta haqiqan tabbatawa li imanihim ga imanin su awal sawabi amalihim ko ku shi an mahi tabbatuwa gala da ayyukan su da sun kai to wa nasbuhu nasban to tasbitan din ga ala tamyiz bisa ga tamyiz shi wa idan kuma sa'annal la'atainahum da mun ba su ajran aziman lada mai girma min ladunna ta daga gunmu wal jannatu shine aljanna adafun adafina alal jazai to bismillah ta wa idan la'atainahum min ladunna idan sa'annan in sun kabi horon annabi sallallahu alaihi wasallama la'atainahum da mun ba su ajran aziman lada mai girma min ladunna ta daga gunmu mina na Allah da mai girma huwal jannat wato shine aljanna don haka kubbi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya alƙawalin zai bashi aljanna adafun adafina alal jazaa'i bisa ga sakamakon cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahu wa ashadda tasbita kuma wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima to wa ziyadatu idhan qarin idhan da an kai ba a ce wala atainahum min ladunna ajran azima ba an ka qara idhan to an yi haka nan lidilalaci don gwadaswa ala anna hadhal jazaa bisa ga cewa wannan sakamako murattabun alal sabiqi wanda aka jerantawa na bisa ga wancan da ya riga wa ya hata milul qasama kuma magana ga tana ya daukar rantsuwa ai idan sannan in sun kabi umurnin annabi wallahi na rance da Allah la'atina da mun ba su ajran aziman min ladunna lada mai girma ta daga gunmu ha Allah ya rantsuwa cewa lalle zai ba da lada mai girma ga duk wanda umurnin annabi Muhammad wala hadainahum kuma wallahi da mun shiryar da su siratan mustaqiman goda be daidaitacce la awijaja fihi wanda babu karkacewa ciki nai akharahu ya jinkirta shi an ida il ajr daga badalada sai da an ka fadi badalada sannan an hakawo hidaya ga goda be daidaitacce li annahu al maqsud don shi an manuha minhu da gare shi aw siratan yasiluna bihi janabal qudus koko wallahi za mu shiryar da su godabe daidaitacce yasiluna bihi wanda suka saduwa da shi ga janabul qudus sashi nan na tsarkin ubangiji
fayuftahu alaihim abwabul ghaib, wato sai abu da kohohin gaibi gare su, saboda sun yi aiki da umurnin manzon Allah, ilimin da Allah ya ba su sun yi aiki da shi. Qala alaihi salam, wanda aminci ya tabbatar ma yace, man amila bima alima warasahu Allah ilma ma lam ya'lam, duk wanda ya aiki bima alima da abin da ya sani, warasahu Allah, Allah zai gadar da shi ilma ma lam ya'lam, wato sanin abin da bai sani ba. Don haka aiki da sani shina sa Allah shi kara maka ilimi, kai aiki da abin nan da ka sani shi ku Allah sai shi sanar da kai abin da baka sani ba. Hayya zan ana baka ilmul mawhabati, ilimi na kyauta wanda ba sai ka karanto shi ga kowani malami ba, Allah shi baka ilimi na kyauta. Kamar wanda ba wato annabawa da manzanni ilimi na kyauta da gare shi, ba karatu sun kai ga kowa ba. Kamar wa allamnahu min ladunna ilma, fa ilimin da aka ce ma ladunni, Allah ka baka shi daga gunai, amma da sharadin ka bi umurni ne, kuma ka bi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ko sai shi kara ma ilimi. To sun maragaba fi da'ati bil wa'di alaiha murafaqati akramil khalaiq faqala, sun maragaba sannan Allah ya kwadaita su fi da'ati, wato ga aikata da'a, bil wa'di da alqawlin murafaqati akramil khalaiq, abutan mahi girma daga cikin talikan Allah alaiha, bisa gari ta ita da'an nan. Faqala, sai ya ce cewa duk wanda wa wato manzon Allah da'a, to Allah ya mai alƙawalin zai hada shuri guda ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce wa man yudi Allah wa rasul, wa man yudi Allah wa rasul, man yudi Allah wa rasula, duk wanda ya da'a ga Allah wa rasula, ya da'a ga manzon Allah, fi ma amara bihi, ga duk abinda sun kai horo da shi, to fa ulaika, wadancan da sun kai da'a ga Allah da manzon Allah, ma allazina an'ama Allahu alai, suna tare da wadanda Allah ya ni'ima akan su, minan nabiyina, su ne annabawa, wasiddiqina, da masu yawan gaskiya daga cikin bayin Allah, afadili ashabil anbiya, mahihita daga cikin sahabban annabawa, abinda yasa an kace mu siddiqina li mubalagatihim fi sidqi wat tasdiq, saboda kai matukar su fi sidqi, ga gaskiya wat tasdiq, da gasganta manzanni, kace mu siddiqina, kamar irin sayyidina abubakar, saddaqur rusul, sun gasganta manzanni, bi alsinatihim, da halussan su, wa qulubihim, hakanan sun gasganta cikin zukatan su, wa sadaqa zahiruhum, kuma zahirin su ya gasganta, bil muamalati, da muamala da suke cikin musulunci, wa badinuhum, kuma badinin su ya gasganta, bil muraqabati, wato da ganin girman Allah ko yaushi, da ganin girman annabi ko yaushi cikin zukatan su, wa shuhada'i, hakanan kuma zai zan tare da shahidai alqatila, wadanda an haka kashe fi sabilillahi, ga daukar da kalmar Allah, wasalihina, kuma za ku zan tare da salihai, gairi man zikira, wani wadanga da an ka ambata, ulaika, wadancanenka, wadanga su ne annabawa da siddiqina da shuhada da salihina, hasuna, sun kyauta turafikan su, zan abukan zama ga mutun cikin aljanna, duk wanda ya samu an kace shi na tare da annabawa, shi na tare da siddiqina, shi na tare da shuhada, shi na tare da salihina, akwai wanda ya samu abokan zama kamatai, to wa hasuna ulaika rafiqa. A
ayi rufaqa wadancan sun kyautatu rufaqa asu zan abukan zama fil jannati to war rafiqu rafiqun ga kas sadiqi kamar sadiqu shiki to laku ana saki ne al fardi bisa ga mubradi wal jami haka nan ana saki ne ga jami to wa zahiru abinda amma bayani annahu cewa shi rafiqan nan jam'un jam'ina kuma tamyizun tamyizina daga hasunan ga wa hasuna ulaika rafiqa aw halun koko halina wa hasuna ulaika wadancanin ka sun kyautatu rafiqan alhalin su suna abukan zama bi an yurafiqahum shine mutun ya abuce su wa yastamti akuma ji dadi bi ru'yatihim da ganin su wa ziyaratihim da ziyarar su wal khuduri da halarta ma'ahum tare da su wa in kana maqaruhum ko da zamma tabbatar su ta zan fi darajatin aliyati suna ga darajoji madaukaka bin nisbati ila gairi dangane da dangana su zuwa ga wani su cewa ba ana nuhin dole sai ka zauna wuri guda da su ba amma dai kana jin dadi da duk sadda haka so za a kai ka inda suke sannan sadda duk haka so za ka ga su sadda duk haka so za ka ziyarce su لأن الحجاب دون شامكي تكين الجنة إذا زال إن يغشي شاهد بعضهم بعض ساشن سزيغ ساش يعني أنك جاي شامكي دو إن متنيك كنا إغني ني تو إن أنك سوكم سي أقوم ساشامكي وليس المراد كون الكل في درجة واحدة أبند أكنه بيزان واتو زمن دو كان سوكين درجة قدابا أنا نهين دي أن جاي شامكي أنا إغني جونا ruwaya an ruwaito anna nasan min ashabi rasulillahi wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shakau ilaihi shiddata hubbihim iyyahu sun kai ƙara tsananin son su gare shi wa khawfihim hakanan sun kai ƙara tsananin tsoron su min firaqihi daga rabuwa da shi fil jannati wato cikin aljanna لأنه دومين شيء النبي رفعه أنا دوك كان شيء إلى آل المنازل وتوزعه مه دوك كا وتدرجوجي فنزل السياق تسبقا أنك شيء ومن يدعي الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا أنك سوبان وينا تشكين مولى رسول الله مبررين باو منزون الله صلى الله عليه وسلم ya tabbata huwa inda annabi sallallahu alaihi wasallam yace mai ya rasulullahi wato ina tsananin son ka cikin raina sadda dubban kusa gare ka sai in ji na shiga cikin wata kewa da wata damuwa sai annabi ya ga jiki na ya rame kuma ina cikin tsoro sai ce mai misame ka naga launin ka duk ya canza sai ce ma bi min waje in babu wani rashin lafiya tare da ni amma saboda tsananin son da nake ma ina gudun kar a zo lahira ya zan cewa ba wuri guda za a aje mu ba saboda na san cewa kai za a daukaka ka bisa ga mahi daukaka darajoji wanda ina ganin irin mu ba za su samu kai wannan daraja ba to shine Allah ya sabkar da wannan aya kace wa man yudi illaha war rasula فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا هكا كما أمره تشيا ونبلان ثاري يادو إن النبي صلى الله عليه وسلم يتشي ما يا رسول الله وتسدد منك بر إن دككي منك كوما زواغ إيالمو bamu koma jin dadin komi bamu koma jin amfanin komi sai mun koma dawa inda hake saboda tsananin son da muka yi maka to kuma sai ni tuna ya an zo lahira lalle za a dauka ka daraja wato wanda ta wuce ta mu to shi abin da ya gita min cikin rai nake jin tsoro kwarai kai ya zan a sha makance tsakani na da kai wato ya an zo ranar lahira cikin aljanna to sai Allah ya saukar da wannan aya kace wa man yudi illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min nabiyyin was siddiqin to an ce da annabi sallallahu alaihi wa fati sai ce Allahumma aamini ya Allah ka makaftar da ni hatta la ara shay'an ba'dahu haya zan ban saki ganin komi bayan annabi don babu abinda nika so illa in gashi to gashi ya wa fati ban bukata ganin komi cikin duniya da yau hatta alqahu ha in ga mu da shi aljanna to masu riwaya sun kace sai Allah ya karbi addu'a tai kai tsaye sai ya makafce
to bayan haka sai an ka bashi aljanna an ka ce saboda yana tsananin son annabi to Allah ya sa shi aljanna ma abu an ce shi tare da annabi zai zama wuri guda saboda son da shike bai وَجَاءَ فِي الصَّحِيحِ يَذُو cikin ingantaccen hadisi annal mar'a ma'a man ahabba cewa mutun shina tare da wanda yake so wannan da haka so nan duniya to in Allah ya so lahira ma wuri guda za ku zama don haka aka san zamantakewa ku da soyayya wato ta zambi saka addini kuma wanda ne tuce ma annabi ya rasulullahi wato matasa yoshi za a tashi alkiyama tace ma adatta laha mi kai mata tattali ba batun tashin ta ba mi kai tattali to sai an ka ce bai wata dogon magana ba sai ce ni abinda ni tattali son Allah da manzon Allah su da ni tattali ranar alkiyama sai an ka ce to shikenan lalle kana tare da mu cikin aljanna almar'u ma ma ahabba sai an ka bashi aljanna saboda son Allah da manzon Allah dai da shi to don shi labewa ga bayin Allah shike da tasiri yazan kana son su cikin ranka ko son su dai haka wato suna ce tun kai an zo lahira irin su Sidi Abdul Qadir Jilani kaddasa Allah sirruhu irin su Sheikh Usman dan Fodoi kaji kullum mallaman mu addu'a suke Allah shi tara mu da su dara salami Allah shi hada mu da su dara salami aljanna kenan yazan muna tare da su wuri guda razaqana Allah zalika bimannihi wa karami ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ذلك الفضل وانشان الخير اي كونهم ما من ذكر زمان su tare da wadannan gada an ka ambata min Allah ya tabbata daga Allah tafaddala bihi alaihim Allah shi alheri da shi bisa gare su la annahum nalu ba su sun ka same shi ba bid'atihim da da'asu wa fihi khassun akwai kwadaitar suwa cikin magana ga alad duhul bisa ga shiga fi zumratihim cikin jama'asu koyo shiga zan cikin jama'a daga son annabawa da siddiqina da shuhada da salihai la annahum bali annahum ba la annahum nalu bid'atihim ba cewa ba ana nuhin su sun ka same shi ba da da'asu ba yawan da asu ta sa sun ka samu wannan abu ba alheri na dai na daga Allah shi ya ga dama yayi musu saboda an ce aljanna ba a shiga ta saboda aiki dai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannen ku babu wanda aiki ne da kai shi aljanna sai sahabbai sun ka ce hatta anta ya rasulullahi hakkai yace hatta ana hanni illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi sai Allah ya yi min kube ma'ana ya yi min jinkai da rahmati sai Allah ya lullube ni da rahmati don haka aikin mutum bai kai shi aljanna shi dai wa kafi billahi billahi Allah wa kafa aliman ya isa zan masani biman huwa ahlu lidhalika ga wanda amma cincimci ga wancanin ka wa bi sawabil akhirah kuma Allah ya isa zan masani da ladar da za a mutu lahira fadiquku aminta bima akhbarakum bihi da abin da ba ku labari da shi wala yunabbi'uka mislu khabirin babu wanda ka baka labari kamar wanda ya san shi walamma zakara fadla shuhada ya atba'ahu bi amri aljihad almusabbib lishahadati munabbihan ala anna almaqsud bihi ila'u kalimati llahi bi ihlaki adaihi bi asbabihi wa alatihi bi qawlihi lokacin da Allah ya ambaci hihi kuma su shahada atba'ahu sai bayance shi bi amri aljihad da al'amarin jihadi almusabbib wanda ka sababan taswali shahadati ga samun shahada munabbihan alhali ne shina mai fadakar suwa ala annal maqsud bihi bisa ga cewa abinda aka nuhi da shi jihadi ila'u kalimatillahi daukar da kalmar Allah bi ihlaki adaihi da halaka makiyanai bi asbabihi da sabubbanai wa alatihi da aloli nai bi qaulihi da zance ne yace ya ayyuhallazina amanu khuzu khizrakum na'am ya ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanna sun kai imani khuzu ku riqi khizrakum an yakku
ma'ana kiyayewa ku min aduwikum daga makiyan ai itari zo ku tsatsare min hu da gare shi wata ya kazo ku halka lahu gare shi bil hazmi da aniya mai karhi wasti'dadil alati da kuma tattalin aloli na jihadi famfiru ku ita ai ukhruju ku ita ilal jihadi zuwa halin ku kuna jama'a ai jama'a tin kuna jama'a mutafarriqatan wadanda sun kararaba kasaraya kamar kananan yaqukuka sariyatan ba'da sariyati kuna yaqi bayan yaqi to shi subatin din nan jam'u subatin jam'in subatuna min sabaitu fulanan tasbitan idza zakarta mutafarriqa mahasinihi daga sabaitu fulana an ka debo shi tasbitan idza zakarta in ka ambaci mutafarriqa mahasinihi rarrababbin mahazinihi kyakkyawan ayyuka ne wannan sun kararaba duka ambace su to shi aka ce masa baitu fulana no daga rai an ka samu subati awin firu koko ku hita jami'an alhali dukkan ku ba wasu jama'a daga cikin ku ba gaba ɗaya a hita wurin jihadi mujtami'ina alhalin ku kuna masu tattara gaba ɗaya wa inna min kulli man la yubatti anna wa inna min lamal la yubatti anna haqiqa wanda ka jinkiri daga tahiya jihadi minkum akwai shi daga cikin ku ayyuhal mu'minuna ya ku mu'minai wa huwal munafiqu shine munafiki yata'akhkharanna yana jinkiri anil qitali daga tahiya yaqi ja'alahu minhum Allah ya sanya shi daga cikin su su mu'minai min haythu zahiri wato ta jihad zahiri ba ana nuhum mu'minina ba amma dai zahiri ne ya gudu imani don shi an kace yana cikin mu'minai kada wani yace ai Allah ya tabbatar da jami'a hai kai mu'minai na ba haka nan na ba ta ji har zahiri dai na an kace yana cikin su wallamul ula la mutawarku ita ce lamin laman lil ibtida' idan ibtida'i ce lamul ibtida'i ta dakhala ta shiga ala ismi annabi saka sunan inna lil fasli don rabiwa bil khabari da labari don abinda Allah bari minkum abinda as sunan taman to sai an ka salamu gare ta والله متختص بمعمولاتها ليستبين فضلها في ذاتها والثاني لا متبيو اتشي لا يبطي أن جواب قسم محذوف جواب رنصوانا وند أنكشاي شيني والله وإن منكم حقيقة كنكو لمن أكوان نن والله نارنج إد الله يبطي أن واتوانك جنكيري دكتها جهاد to wal qasamu rantsuwan nan bi jawabihi ta da jawabi ne silatu man wato shi asilan man don man din nan mausuliya ta ma'ana allazi gare ta to wal raju ilaihi lamirin da hukuma zuwa gare shi mausuli don da ma suna cewa al mausulu yaftaqiru da'iman ila silatin wa'idin mausuli ko yaushe na bukata zuwa ga sila wa'idin kuma shi na bukata zuwa ga lamirin da hukuma mishi to na an samu sila kamar wani ya ce ina a'idi to sai mallan ce wal a'idu lamirin da hukuma mausuli wal raji'u lamirin da hukuma ilayhi zuwa gare shi mastakanna abin nan na dai koyu fi lay baddi an wato cikin lay baddi an akwai hona nan ciki shi ka koma maman watta qadiru abin qaddarawa wa inna min kulli man aqsama billahi wallahi akwai cikin ku wanda ya rantsuwa da Allah lay baddi an wallahi zai jinkiri daga zuwa jihad min batta an ka debo yu batta annabi ma'ana tabadda sai zan da fa'ala da tafa'ala dun ma'ana su guda wat tajdidu tajdidin da an kai lit takasiri wato don takasiri shi shi cewa batta an ga lamal la yubatti anna wallahi wannan da ka jikkirta ma'ana shina jinkiri da yawa ma'ana yana jinkiri ta'khiran kathiran jinkiri mai yawa daga ta jihadi wato minkun akwai shi daga cikin awli ta'adi yace koko a wato don ta'adi ya take sai yana an shahi maf'uli wa inna lamal la yubatti anna lalle haqiqa wanda ka jinkirtar da gairahu wani ne daga tahiya jihadi minkum akwai shi daga cikin ayyubatti gairahu wayal o yana kira ne ila takhallufi daga mayan zuwa ga mayan tuwa anil magazi daga yakukuka kama wa halul munafiqina kama dai ki shine halin munafiqai
su ba su tahiya jihadi sannan kuma sai su yi kokarin hana wasu tahiya jihadi sai su zo su gada musu kafku hita fa ina sabatkum musibatu in dan musiba ta same ku ka katlin kamar kashiwa hazimatin da karewar yaki qala al mubaddi'u mai jinkirin nan zai ce kadan amallahu alayya ni kan Allah ya ni'ima bi sagaran islam akum shahidan dan ban zan mahalarci ba ma hum tare da su ni kan wallahi Allah ya agaje ni da ban ta yakin gaba ai da an kashe ni fa yusibu ni ma asabahum balli abin da same su same ya uddu zalika shina lisahin wancanin ka minni amillahi da ganimomin Allah shina ganin kamar ni'ima Allah ya bisa gare shi wala ina sabatkum nam wala ina sabakum fadlun min Allah wata nussa ana sa khadiran wajen shahidan an taba gyara cewa shi amma na shahidan khadiran wala in asabakum fadlun wallahi in alkhairi yasame ku min Allah daga Allah ka fatin kamar cin nasarawa ganimatin daga ganimar da kun ka samu wurin yaki to la yaqulan nashi minahi kinnan zai ce na diman alhalin shi na mai da na sani zai ce ya laitani kuntum au ko halka ku ji ya kai ciona da dai na zan tare da su bi hadhil gazwa cikin wannan yaki allati gani mu fiha wanda sun ka samu gani ma cikin ta fa afuza fawzan aziman sai in samu rabo mai girma sai kai ka dai ce na shi ta jihadin ga saboda ai nasara an samu gani ba ai akhuza hadzan in riki rabo wa firan cikakke min alganimati wato daga ganima to akka da hoya ya mai takidi an ka salam sannan an ka wani nunu takidi an ka ce la yaqulan tambihan don hada kansuwa ala fardi takhassurihim bisa ga faifaye wajin ciyon su inda duk an ka samu gani ma kware suka jin ciyo to don shi Allah ya takidi ya ce la yaqulan ka annahu ka ce abinda ash'ane lam yakun bainakum wa bainahu muwaddatu kamar dai soyayya ba ta zan tsakanin ku da shi ba muhaffafat wa ismuha mahzufun ay ka annahu kamar dai abinda ash'ane lam yakun bainakum wa bainahu muwaddatu bilaya an yi karatu da dalil jumhuri wa ta'ika allam takum lim likathirin wa hafs ya kira abdullahi ibn kathir ibn hafs kamar dai babu soyayya tsakanin ku da shi ma'rifatun sanin juna wa sadaqatun da abuta to hadha ana raji'un mai koma na ila qawlihi kadan amallahu alayya zuwa ga zancin da yace haqiqa Allah ya nima bisa garan izara da bihi ya izara da ne shi bainal qawli wa maqulihi tsakanin qawlin can da maquli nai la yaqulanna ya laitani kuntum ahum shi am maqulul qawli to sai ka'allam yakun bainahu wa kalam yakun bainakum wa bainahum waddatun yaggita tsakanin qawlu da maf'uli nai fa fuza sai in yi rabo wa huwa ya laitani kuntum a fi hadhihi al-ghazwa cika sai dai na zan tare da su cikin wannan yaki Allah ci gani mu fiha wanda sun ka samu gani ma cikin ta fa fuza sai in samu rabo fawzan aziman rabo mai girma ai a khudha haddan wafiran in raki rabo cikakke min al-ganimati daga ganima to wa fi qawlihi ka allam yakum tahakkum akwai gace cikin cewa ka allam yakum bainakum wa bainahu mawaddatu li anna tashbiha halihim bi hali adimil mawaddati dan kamanta halin su da halin wanda ya rasa soyayya yushiru sina sanar su bi subutil mawaddati bainahum wato da tabbata soyayya tsakanin su cewa kamar dai babu soyayya tsakanin su haka yana gudin kenan akwai ta to ana nuhi lalle babu ta an ka gwada musu kamar dai akwai soyayya don ta hakumi wa ma'lumun sananna abana Allah mawaddata babu soyayya tsakanin mina hakai da mu'minai tambihan don hada kasuwa li da'afatil muslimina ga masu ramin musulmi allazi da yazunnuna almawaddata wadannan da kazatun soyayya tsakanin wato mina hakai da mu'minai wa bi qawlihi fa afuza fawzan aziman tambihu fada ka su ya tabbata cikin zance ne fa afuza fawzan azima ala anna dukhulahum bisaga cewa shigan mina hakai fil muslimina
cikin musulmi innama huwa lidallabil mal annama shi saboda bi da dukiya da wa annahum kuma haqiqasu yu'azzimunahu suna girmama shi shi dukiya izgayatu nazarihim don matuqaddibin su wa amalihim kuma matuqagurin su khudamud dunya dan totun na dunya mai yan kayan nan na dunya dai suka zo dan shi duk yakin da sun haka alamun kamar da waya ai nasara ba su hita in an kai ta kuma sun kaga waki waki wato sai su ce dawa za su kuma wanda sun kai ranar yakin Uhud sai da an kai ta sai Abdullahi ibn Mas'ud Abdullahi ibn Ubay ya dawo da sulusul askari cikin mutane na Aws da Hazraj wajen mutum 300 ya dawo da su yace launa alamu qital latta bana ku ai mu ba mai yaki ba sun ka dawo mun suna ganin ka babu alamun nasara to wa fihi tanbirul mu'minin akwai kore mu'minai cikin ayar ga anta azimi dunya daga girmama da dunya cewa cikin ranka ka dauki cewa dunya ba komai ta ba don ga tanan ya baka hirai kamar da annabi ce da dunya tana daidai ga darajar hikin saurogun Allah to da kahiri bai samu kurbin ruwan sha cikin ta ba don haka dunya ba komai ta don haka bayan Allah Abbasu dibinta yazo halul kufari don sun duniya halin kahirai na to thumma hasal mu'minina sanna Allah ya kudaitar da mu'minai alal jihad bisa ga jihadi wa tarkil mubalati bil munafiqina al musabbidina da barin kula da munafikai al musabbidina masu kange mutane daga jihadi bi kaulihi da zance ne yace fal yuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna al hayata ad dunya bil akhirati fal yuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya wadannan da kase da rayuwar duniya bil akhirati maimakon lahira su ba da duniya su karbi lahira fal yuqatil fi wadace ce ne da kahirai fi sabilillahi ga daukar da kalmar Allah ayli ajli ayli ila idinihi saboda daukar da addini nai to alfa ufannan ta fal yuqatil jawabu shartin muqaddari wato jawabin sharti ta wanda aka kaddara wal ma'na abinda amma'na in tabadda haula il musiruna lil hayati dunya in dan wadannan masu jinkiri daga tahiya jihadi sune munafikai wadanda ka zabin dunya tabadda sun kai jinkiri daga tahiya jihadi to allazina ba'ul hayatad dunya wadannan da sun kase da rayuwar dunya washtaraw bi hal akhirati sun kase lahira da ita su ko fal yuqatil wato su yi wadace ce ne ali ila kalimatillahi wato don daukar da kalmar Allah wa man yuqatil du wanda ya wadace ce ne da kare fi sabilillahi saboda daukar da kalmar Allah ka'inan man kana kowane ya zam wa yuqtal an hakashe shi ayyus shahad wato an ka samar da shahada gare shi aw ya galib ko ko ya rinjaya ay yasfar ya rinjaya bi aduhi wato ya rabbanta bi aduhi da makiyinai ya samu kashe shorin yaki to masaufa nutihi ajran azima da sanu zamu bashi lada mai girma sawaban jazilan lada mai gwabi cin lahira wa bihi jargibun akwai kwadai ta suwafin jihadi ga ayaga wata gazibu qaulil munafiqi kuma akwai qaryatawa ga zancin munafiki in ya dawo da jihadi ba a kashe shi ba ko ko a in bai tahi ba yaji an kashe mutane yace kadan amallahu alayya haqiqani kan Allah ya nima bisa garan islam akum ma'ahum shahida wato sar da banzan wanda ya halarta tare da su ba to cewa ba haka nan na ba ko tahi akai an ka kashe ka Allah zai baka lada mai girma ita ce aljanna wa quddimal qatlu an gabatar da kashi alal galabati bisa garinja an kace fayuqtal sannan aw ya galib ba a ce faya galib sannan aw yuqtal ba kuma an ce misa an gabatar da kashi akan rinja
to sai mallan yace an yi haka nan tashji'an nan zarumta su'alil muqatil ga mai fadace ce ne ya sai kayan rai linufurin nufus don gudun rayuka min hu da gare shi rayuka ba su son akashe su wai laman kuma don sanar su'abi annal galabata da cewa rinja wurin yaki la takunu galiban ba ta zama ga abinda an mahi rinja illa liman wadda nafsahu sai ga wanda ya wato natsar da rayuwa tai ko ya shinhida rayuwa tai al shahada wato bisa ga shahada mahi yawa wadannan da ka san shahada suna ma ka samu kira su dawo ba kashe su ba kuma da mu ha gabatu ci a ranar yakin uhudu akwai mutum 12 da sun ka tabbata tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba kashe su ba gaba ɗaya sun ka samu kira sannan akwai mutum 8 da sun kai mai alƙawalin ko za a kashe su ba za su daga ba kuma ba a kashe kowa cikin su ba don haka ma wanda ya kudurin shahada yayi samun tsira shi dawo bisa ga wanda ka taya shi na dardar sawallahu shahida wal galiba Allah ya daidaita wanda ya shahada wal galiba da wanda ya rinjaya ya daidaita su bi subutul ajri yace do fa sawfa nuti ajran azima wa in kana al-awwal kuda na harko yazan shine wanda ya shahada ko da yazan azama ajran shi an mahi girman lada to kamar an ce misa an ka daidaita su cewa fa sawfa nuti ajran azima haka yana gudin lada su daidai wadida take to shine an ka ce abin da yasa an ka daidaita su li hadisi don hadisin da annabi yace ayyama sari ya cin ko shi karamar yaki afaqat tayruqu shi ma'ana ya zamba ta samu nasara ba ga yakin nan an ka kashi mahiyan sun kai shahada kamula lahal ajar wato lada ta cika gare ta wa ayyama sari ya cin ko shi karamar yaki ganimar ta samu ganima yazan wato ita tayi nasara zahaba thulutha ajriha kashi biyu na uku kashi biyu cikin uku na ladar ta ya tayi don haka ai shahadan nan yayi bisa ga ka dawo wama lakum na'am wama lakum la tubadiru fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali kum yomi tabbatan muku ku mu'minai la tuqatiluna alhali abba ku hada fi sabilillahi saboda daukar da kalmar Allah mi ka hada muku da jihadi ai ayyu sarifin laku wani irin abu na wanda ka juya suwa gare ku halaka wannakum la tuqatiluna fi sabilillahi alhalin ku abba ku hada cece ne da kayarai don daukar da kalmar Allah istifhamu tawbi wato istifhamin zargina mi yasa ba ku ta yaji haji ai lamani alakum babu wani abin da ka hanawa gare ku min alqitali wato daga hada wa qad zahara dawa'i gashi ko awwan na kira zuwa ga jihadi sun riga sun bayyana to mi yasa ba ku ta wurin jihadi wal mustad'afina kuma mi yasa ba ku hada cece ne da kahirai fi takhlisil mustad'afina ga tsamu al mustad'afina wadanda an karamna na fi aidil kufar wadanda a cikin hannun kahirai bil asri da tamrewa wadanda kahirai sun haka ma sun ka tsare wal aza haka nan kuma da cutarsuwa wa man il hijrat haka nan kuma da hana hijira wai jihadi don ku tsamu mu'minan da a can makka wadanda yake wasu an tsare su an hana musu hijira wasu kuma ana gana musu azaba ko yaushi wasu kuma an tamre su mi yasa ba ku jihadi don ku tsamu wadancan min adabil akhas ala al'ami yana cikin adabin mahi ke yabo Allah amma bisa ga mahi gamewa li'anna sabilillahi ya ummu jami'al bir don sabilillahi nan yana game wato dukkan da'a cewa la tuqatiluna fi sabilillahi wato duk abin da'a ya shige ciki don haka cewa wal mustad'afina adaful akhasina an kai alal ami don ya shige can fi sabilillahi to wa taqlisu du'afa'il muslimina wato tsamu masu ramin
wannan musulmi a azamuhu shi an mahi girman aikin da'a ko a khassu kuma shi an mahi kebuwa ciki nai wato dan shi an ka dafan tashi to me yasa ba ku tsawa ba ku hada don ku tsamu masu ramni min rijali su ne mazaizai wan nisa'i da mata walwaldani da kananan yara to bayanul lil mustad'afina min rijalin ga wan nisa'i walwaldani bayanina lil mustad'afina ga wadancan da an karamna na min din nan bayani yata ala washi taraki bisa ga huskata ka min al aqwa daga mahi karhi wato zuwa mahi ramni don maza sun hi karhi sannan mata sannan kananan yara to sai an kai taraki لأنه دون أبن الشأني إذا كان تخليص المستضعف من الرجال واجبا إن دون صامو واند أمي رمي دكت كم مزيزي آذان واجبي فما بعده أبن أبايان شيني ما تاد كنانا يارا أو لا شيئه كما تاد وجبا وذكر النساء والولدان أمبتم ما تاد أنكيد كنانا يارا لدلالت دون شريع سوانا على فرق ظلمهم بسا غوهيه ويوزالهم چنكا هيري حيث عذبوا الأطفال سدسون كعذب تدك أنا نيارا الذين هم محل الرافج وان ديك سوني بگرين جنكي وطرقوا مدكما توسي توقيلوا سنبا لما يسنشي الولدان أنا نيارا الأبيد أبند أكنوهي دسو الأبيد باي والإماء دكوينجي to amma wal awalu tafsirin harko cewa dai kananan yara aka nuhi au jahu shi amma he huska an kace mi a hujja sai ce limaru al bukhari dan abinda imam bukhari ya rawaito an ibn abbas daga abdullah ibn abbas kala ya ce kuntu ana wa ummi minhu ni da uwata ismuha lubabatu wato sunan uwan wato abdullah ibn abbas lubabatu aka ce mata yace to da ni da mahaihiyata lubabatu minhu muna cikin mustad'afina dan sannan shi na karami bai isa hijira da kai nai ba to da shi da mahaiya ta duk suna cikin mustad'afuna allazina yaquluna kuma wadannan na daga cewa su mustad'afinan can da'ina alhalin suna masu addu'a suna cewa ya rabbana ya ubangijin mu akhrijna ka hishe mu min hadhihi alqaryati daga wannan alqarya makkata ita ce makka azzalimi ahluha wadda mutanen ta suke zalimtan mutane wusifa an sifanta ta bi wasfi ahliha da sifan mutanenta an kace azzalimi ahluha wanda mutanenta ka zalimta wadanda a cikin ta to wazalimu zalimun ga sifatul liqaryatin sifana ga qaryatun nan zukira an yi mai tazkiri ba a ce azzalimati ahluha ba an kace azzalimi ahluha to ai mai tazkiri li tazkiri ma usnida ilai wato don an zakkarar da abinda an ka jingina hi zuwa gare shi shine ahluha aluha muzakkarina don haka azzalimi an kai mai tazkiri duk da sifa na ga wato qaryatin jan wa ahluha ahluha an rufi'a an mai rafa al fa'iliyati bisa ga fa'iliya zamane fa'ili ga azzalimin nan don azzalimi ismul fa'ilina shine aiki irin aikin fi'ili to ahluha din nan shi a fa'ili gare shi wa al al din nan ta azzalimi mawsulatun mawsuliyat kamar dai an ce rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati allati zalama ahluha wannan da mutanen ta sun kai zalunci to wazulmu zalincin nan jari wanda ya gudana na alqaryati bisa ga alqarya lafzan galabzi amma wa huwa shi lima ba'da hu ya tabbata ga abinda abba ya nema nan ga mana waj'al allah ka sanya waliyan majibincin al'amari yali umurana wanda ka jibinta al'amuran mu min ladunka na daga gunka waj'al kuma ka sanya nasiran mataimaki lana gare mu min ladunka daga gunka yamna'una wanda ka hana mu an hun daga gare su allah ka kawo mu na taimako na daga gunka ka ba mu wanda ka hana wahal zuwa da suka yi muna dan sahabbai sun sha wahala kwarai wadanda addaran mi wadanda sun ka zauna can makka wadanda ba su iya hijira mata da kananan yara da kuma mutane masu ramni to waqad istajaba Allahu du'a'ahum haqiqa Allah ya karba addu'a ga tasu fayassara li ba'dihim al-khuruj sai Allah ya sauƙaƙe hita ga sashin su ilal madinati zuwa ga madina waj'ala liman baqiya minhum khairan nasirin wa wali ya sanya mahicin mai taimako wa waliyin kuma ya sanya mahicin majibincin al'amari liman baqiya ga wannan sun kai wanzu ne hun daga cikin su to mi ashi bi fati makkata da ba da cin nasaran makka ala nabi yi bisa ga annabi ne sallallahu alaihi wasallam wa nasarahum sai annabi ya taimake su
wawalla alayhim attab ibn usayd yassalau tadda namijin da aka ce ma attab dan usayd bi sagare su ya sanya shi a sarkin makka wanda zai kulawa da al'amuran su tunda mustad'afuna na ba su yi hijira to kuma yanzu hijira ta kare don makka ta zandaru islami babu batun ta ya ko ina to wa kana min samani 10 sanatan ya zan dan shekara 18 na shi annabi yasa shi a sarkin su shekara ta 18 wa kana min samani 10 sanatan ba samani ya ta 10 ba saboda adadi ana taskiri wato ga muannasi ai tanisi ga muzakkari na ake cewa maza su sa tuwahin mata mata su sa tuwahin maza wa kana ya zan ibnu samani 10 sanatan dan shekara 18 annabi sarauta shi bisa gare su fa ansafa siramuwa ga mazlumuhun duk wanda anka zalimta cikin su yayi ramuwa min zalimihim daga wanda ya zalimce su duk wanda ya zalimci wato an kai ramuwa gare shi anka debo alhakin wanda ya zalimta anka mai san mai to qalam nal arabi fil ahkam imul arabi ya ce cikin tafsiri ne ahkam أوجب الله في هذه الآية القتال الله يا وجب الدين ياكي في هذه الآية تكون ياكي لإنقاذ الأسرى قسام كامم من يد الأدوي واتود جهنم مكيا الله يأتي أي جهادي دون أسام وتنك هاريسون ككام ما أما في القتال تارد أبن أتكون هذا من تلف النفس نهلك الرأي amma Allah ya ce mu'mine su yaki don su samu yan uwan su fa bazlul mali ashewa tsadukiya fi fida'ihim ga hanso su aujabu shi amahi wajaba don gashi ce an kai ku jihadi don ku tsamo su ashe kenan dukiya asata a tsamo su yahi zama wajibi don duk da rayukan su rayukan ku an ce kusa don ku tsamo su to la siyama balle duwa kad qala alaihi salamu haqiqa wanda aminci ya tabbatar ma yaci fukul ani wato ku kwanto wanda aka mame wa qala malikun imam malik yaci alan nas an yahukul azara bi jami'i amwali shina wajaba bisa ga mutane su kwanto kamammi wadanda kayare sun aka ma cikin musulmi to wajibi na ga musulmi su yi kokarin kwanto su bi jami'i amwali da dukkan dukiyoyin su ko su kenan na akwai lalle asadu a amso su to wa qala ibn juzayn yace fil qawanin cikin wato lutahi ne alqawanin alfiqhiyya yace yajibu alal asiril gani fida'u nafsihi kwanto kainai shina wajaba bisa ga wanda aka mamme mawadaci in mutum mawadaci na to sai shi sa a dibi dukiya tai a tahi a hanso shi daga hannun kahirai fida'ul fuqara'i kwanso wadanda a talakawa yajibu alal imami shi ko shi na wajaba bisa ga wanda sarkin musulmi min baitul mali shi ko sarkin musulmi shi dibi dukiyar baitul mali a kwanso talakawa wanda ba su da abin da suka kwansa kansu to wa illam yafi in ya zan baitul mali bai isa ga a kwanso su to wa bi jami'i amwalil muslimin ana kwanso su da duk sauran dukiyoyin musulmi wato sai ai kun tarabushi a tare dukiya mai yawa da za a ta yi a kwanso su wa man fadal asira wanda duk ya hansu kaman me bi amrihi da horo nai ya aiko ya cewa ni ka sa kudi ka hanso ni ga ni can hannun ka hirai to raja alaihi zai komo bisa gare shi bil fidyati da hansa duk abin da ya basu an ka ba sai wato sai shi dawo in ya dawo shi biya shi ittifaqan wato bisa ga dacewar mallamai wa in fadahu bi ghairi ilmihi wa amrihi in ya hanso shi ba tare da sani nai ba wa amrihi kuma ba tare da horo nai ba raja alaihi zai komo bisa gare shi aidan kuma sai ce aini nisa an ka hanso ka kuma kaza ne ba suwa sai shi biya shi amma hilafan lishafi'i sabani ga imamu shafi'i ya ce tunda dai bai sani ba kuma ba shi ya ce ai ba lalle bai ba ko sisi wala yajuzu lil muslimi al asiri bai halalta ga musulmi wanda aka mamme an yaji ala kurran musliman ya sanya da musulmi rahanan jingina fi mawdihi ga bigire nai mutun na kaman mai can hannun ka hirai shi sa wani musulmi shi taho a rike shi maki nai shi bai halalta ba sai dai kai hankuri har guda hali yayi waye juzu lil kafir amma shina halalta ga kafiri an yar hana kafiran shi jinginar da wani kahiri min aqaribihi daga cikin makusantan zumunta nai shi kawo wani kahiri dan uwa ne a aje sai a sake shi wato babu komai
aw min gairihin koko daga wasu makusantan zumunta ne wa in sharada in kahirin yayi sharadin an yi kuna hadal marhunu abdan wanga da ya kawo jingina shi zambawa ilmi ya ci bil mali in bai taho da dukiya ba to falahu shartu sharadin nashi ya tabbata mishi ce lalle an sake shi bisa ga sharadin in bai kawo dukiya ba zuwa lokaci kaza to wanga da ya kawo shikenan ya zamba to babu komai an samu yarda da wannan sharadi wa in rahana waladahu in ya bada jingina danai aw gairahu ko wani nai walam yati bil fida'i zambe taho da hansa ba bisa ga alƙawalin da anka yi to fa in kana in rashin taho wannan nashi ya zalli uzurin saboda wani uzurina min mautihi kaman mutuwa tai aw hafsihi ko damre shi aw gairi zalika ko wani wancaninka lam yustaraka rahanu ba za a bautatar da arha uzuri ya sa bai cika alƙawalin da anka yi ba wa in kana lagairi uzurin in ya zamba da wani uzurina ba har lokacin da anka diba ya cika bai taho ba to usturi kaza a bautar da wannan da kawo jingida intaha nan magana ibnu juzayn ta tu allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilid daguti faqatilu awliya ash-shaytani inna kayda ash-shaytani kana da'ifa an ce lokaci yayi to al